Jaruma Fati Washa ta bayyana gaskiyar halakarta da manya-manyan jaruman Kannywood na industry, kuma dalilin da ya sa ta saki wani babban bidiyon ta, wanda bidiyon aka ganta tana rawa, tana cikin rawa ita kaɗai. Ta ce ba komai ne ya sa ta ɓuya a industry ba, kawai ta ɓuya ne saboda yanzu an bar yara su abubuwan da suka ga dama a industry, su kuma sun wuce zamanin da za a kira su da wayannan yara, shi yasa ta ɓuya a industry. To amma abin takaici, jibi irin hoton da take fitarwa ga baki ɗaya wanda bai dace ba kuma bai kamata ba. Hakan yasa kwata-kwata duniya ya kamata ta tsaya akan wannan babbar jaruma, wato wata afsan da suna Fati Washa. An sani cewa Fati Washa jaruma ce wacce a industry ta yi suna fiye da tunanin mai tunani, kuma ta yi fina-finai fiye da tunanin mai tunani.